Amina Awal Makwarari, Firium News, ga manyan kanin labarai 10 na satin da ya gabata. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, Usman Alkali Baba, ya ba da umarnin sakewa wasu mataimakan Sufeto Janar na 'yan sanda wajen aiki zuwa sassa daban-daban na ƙasa, kamar yadda yake a tsarin bunƙasa manufofin 'yan sanda na Najeriya. Daga gefe kuma ya ba da umarnin sauyawa jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, CSP Gambo Isa wajen aiki. Kwanaki kaɗan bayan zargin da wata 'yar jarida Rukayya Aliyu Jibiya ta yi na cin zarafinta da jami'an 'yan sandan jihar suka yi. Shugaban ƙasar Najeriya mai barin gado, wato Muhammadu Buhari, ya zagaya da shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu, lungu da saƙo da ke fadar shugaban ƙasar Najeriya Abuja, da ke babban birnin ƙasar. Arsenal na duba yiwuwar siyan ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Faransa mai shekara 22 mai suna Sacha Boey, wanda yake yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Turkiyya ta Galatasaray wasa. Domin ɗan wasan Portugal mai suna Cancelo, wanda yake yi wa Bayern Munich wasa a halin yanzu, a yayin da Barcelona take zawarcin ɗan wasan mai shekaru 28. Gwamnatin tarayya ta ba da shawarar haɗin gwiwa mai ɗorewa da masu harkar ma'adanai da masu sarrafa gold a cikin masana'antar ma'adanai mai ƙarfi domin inganta tattalin arzikin ƙasar da aka jibge a fannin. Harkokin kula da lafiya sun sake gamuwa da cikas a asibitocin gwamnati na Najeriya sakamakon yajin aikin da ma'aikatan lafiya suka shiga na sai baba ta gani. Ma'aikatan waɗanda ba su kunshi likitoci da jami'an jinya ba, wato nas a ƙarƙashin haɗaɗɗiyar ƙungiyar lafiya ta Jihesu, sun ɗauki wannan mataki ne a faɗin ƙasar saboda batutuwan da suka shafi albashinsu da kuma jin daɗinsu. Kamfanin jaridar Demokuraɗiyya TV ya baiwa Rukayya Aliyu Jibiya aiki. Rukayya dai 'yar gwagwarmaya ce, kuma tsohuwar wakiliyar gidan talabijin na Tambarin Hausa TV, wacce ake zargin 'yan sanda sun taba ta kashi da ita a Katsina bayan ta wallafa wani bidiyo a manhajar TikTok a kwanan nan. Kamfanin Maggi Star ya horas da mata kasuwancin abinci da girke-girke da sabon samfarin sinadarin Maggi na girki. Kamfanin ya yi wannan ne ranar Alhamis 25 ga watan Mayu a Kano, yayin da yake ƙoƙarin ƙara inganta kayan ɗanɗanon da kamfanin ke samarwa, yayin da yake ƙara ƙirƙirarwa mata aiki a ƙasar baki ɗaya. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe wani babban basarake da kuma wazirin garin Mibele da ke karamar hukumar Oguta a jihar Imo da ke Najeriya. Wata ɗaliba da aka ƙwace waya a makaranta ta tayar da gagarumar gobara a ɗakin kwanan ɗalibai a wata makaranta a Guyana, in ji hukumomi. Mutane 19 ne suka rasu a gobarar a ƙasar Latin Amurka a daren Litinin. Gwamnatin jihar Anambra ta fara farautar almajirai da mabaratan kan titi, inda ta kama mutane fiye da 50 a titunan birnin Awka don rage cunkoso da barace-barace a titunan birnin. Amina Awal Makwarari, Firium News.